yana gani ba ya gani Allah malam godiya ga idi yalo ai she ka dan namijin duniya to abu yake mutura abu yake mutura wallahi yake mutura amma dai idon nan nashi amma wallahi mun sodi ba so sai yake gani ba wallahi mun sodi wallahi wallahi har yanzu shahwa yake kai barhama dan kadiri baraka da zakwa to abba to idi da sharga abba ibrahim kadir abdu sakaro na taurare amano na taurare barhama kadiri alhamdulillah barhama kadiri na Musa tafiya takuba ne mai wando so takuba ne mai wando so barakau abba takuba in kai mai wando so kada ka shiga tarihi yadda da ke zato wallahi saboda kakanin zakaran yanko kowa da ya kwashe takobi shidda cif in kuma kai yi sake ya kada ka shi kuma likafa za ta ci gaba da yin gaba Jibara zane da kwana dan hajiya maimuna hajina mano na saurare sakalo na saurare kai shekala hajiya maimuna jibara da baki kai kokari ka kai ma shahiya mai takobin ta na hudu abba ko na biyar zance minti biyu na kokowa cikin garin na farko na minti goma araske minti hinka aran gogurje shi kuma kadiri abdu in ya samu jihar dosa ta samu takobi guda tara kenan yanzu saboda can da farko akwai na salman dan rani guda biyu da shi kan shi kadiri abdu sau shida yana cin takobi wannan na bakwai ne yake nema Tureban mutanen muryar Ramata Abdullahi tana saurare. Aiki ba go Muna ban kwana. Abiola Ajan ba ta yi wani wanka Buhari hatta takalin sa ake yi arbitr naim ka batura tsakanin abba arbitr da kadiri abdu musa kai saka wallahi Abiola Ajan si dokin amani kada ambasai sakalo na saurare alajana mano na saurare dokin da mun kalida Alhaji Anas sai sarki doso guri ya cika saura hota Alhaji Anas Aliyaba sarkin doso ya cika saura hota kasu ya kamance da albasa Alhaji Ahmad Sunna yawa alhaj barham kadri sakalo na jeune opérateur économique saka kadali biyu wayo abu no abba kadali na gani Gaya mana. Ang bago mo? Kailan lang yan?